Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine ainihin ci gaba da ainihin bidiyo na biyu da muka yi wato na ƙarin bayani kenan. Kamar da mun riga mun yi bayani akan ainihin waɗannan tires ɗin ainihin da bidiyo wannan ɗin nan gaba ɗayan su akan ainihin bidiyo ɗin da ya gabata kenan wanda na ce lalle za a ba mutum wanda hanyar ambata cewa za a ba mutum kyautar dala 20 wato wannan dala 20 da ke nan a sakamakon ya yi completing ɗin ya completing ɗin tires ɗin da shi ne sponsor bonus kuma na ambata cewa shi ainihin wannan ɗin wannan 20,000 and credit bana da za ka samu both na bana da na ainihin text advertisement wato waɗannan biyun gaba ɗaya su ne suka wato waɗannan su ne ainihin bayanan da ya gabata sannan ko in ba ku manta ko na ce kuma sannan idan ka gama da diamond ɗin za a baka times 12 ainihin times 12 na level ɗin ɗin kenan na ainihin bronze level ɗin ka wata za ka ƙara komawa ci gaba ne amma kuma komawa baya da ainihin za ka ci gaba da ɗaya nan daga cikin level 1 ɗin nan saboda haka duk wanda ya shigo daga level 1 ɗin zai rinka zama a cikin ainihin bronze ɗinka wato na second round kenan wato za ka ci gaba wucewanka wurin ba shine zai sa ce ka daina samu da wannan ba saboda a yanzu nan wurin ka samu 12 entries da ainihin kammala ainihin diamond ya baka ka kammala diamond sai aka sayar maka ainihin wannan level ɗin 12 times aka sayar maka shi 12 times wato ninki 12 wanda a nan wuri shi na ainihin ninki 12 na nan wuri a ga 12 entries wato a lokacin da ka abu nan ɗin a kowane entries a wurin lokacin za ka samu ainihin to da wasu abubuwa wato da 12 entries idan ka samu idan da 12 entries ɗinka zai baka nawa in ka ce $2 in times 12 $2 in times 12 zai baka ne dala 24 kenan sannan kuma idan a nan wurin kuma 12 entries sannan kuma silver shi ma nan wurin times 12 zai baka dala 24 shi ma wannan times 12 zai baka dala wannan times 12 ɗin shi zai baka $48 wannan gold times 12 shi ma zai baka nawa $96 platinum times 12 ɗin wannan 16 zai baka 192 sannan kuma diamond shi ma times 12 ɗin shi zai baka 384 meters kenan sannan kuma ga shi nan shi ma dukkanin waɗannan abin da kuke ganin ɗaya ne wanda ya kamata a ce ka same su na times 12 idan an nufa aka jajirce wata abun daɗi a wurin shi ne mutane idan suna shigowa da wanda duk ba za a gani nauyin ko ka ce wai ka daɗe baka abin da ba a'a ka je kan mutane magana in Allah dai in dai suka fahimta suka yi da suka shigo don Allah da ba za a kuka da ainihin wurin just dai abin da ake so ana so kai sponsorin in duk wanda zai shigo ka kuma mashi amma idan baka da dama to sai ka ce musu sai kuɗi domin su biya dala ɗaya ne dama dai ba wai wani kuɗi ba ne mai yawa so wannan entries ɗin a lokacin da faɗa shine duk wannan entries ɗin gaba ɗaya a nan wurin ta sami nawa dala 62 to a nan wurin ba ko wannan magana ake nufi duk wani abu da ka gani a nan wurin duk total entries ne income daga 60 a gani total dukkan su ne duk waɗannan abubuwa na wanda shi ne har zai ja maka a ce idan an samu entries ɗin da kai 20,000 entries 20,736 entries shi ma za ka samu 1.2 million 1.285 million so duk waɗannan abubuwan da yana da kyau sosai a nufin mutum to shi ne ainihin wannan sakamakon entries kenan na tires ɗin da aka sami kawatan 12 ta yaya muka samu waɗannan abunan saboda jajircewa da kuma ainihin bayani da muka ma 'yan uwa da abokan arziki sannan kuma muka sake shi a intanet shine zai jira mana mu samu irin waɗannan interest ɗin ba magic bane ba tsubbu bane ainihin tsantsakar yin networking ne ake magana a kai saboda haka ga wanda suka riga suka fahimta da abin nan ɗin to lallai kan za su kasance cikin alheri lokacin da ainihin
cycle ɗin su ya juya. To Allah ya ba mu sa'a kuma ya mana jagora, kar a manta a subscribe idan ba a yi ba, sannan kuma a like sannan a share saboda ɗan uwa su amfana da shi. Wannan bidiyon nan barkanta kuna tare da arewa ecosystem, saboda haka mu ƙoƙarta mu ci gaba da gina team ɗin domin samar da abin da shi ne zai zama daidai a gurin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.